Allahumma ya Allah salli kai salati ala sayyidina ga shugabanmu Muhammad annabi Muhammadu adadin iliminka ya Allah salatan salati da'imatan dawwamamme bi dawamika da dawamaka baqiyatan wanzaje bi baqaika da wanzuwarka Allah subhanahu wataala la muntaha laha duna ilmika bai da iyaka ga saninka ka tawa Allah annabin salati kawai mun sa Allah aiki mun ce tawa annabin salati babu iyaka kawai to kai me ya dace da kai in kayi an yi masa in ma baka yi ba dai ana ce ana yi masa mala'iku na Allah dai da mala'ikunsa suna yi mu ma mi ya dace sai mu yawaita masa saboda mu samu irin namu dama saboda in ka yawaita mu shugaba salati an yi salatoti tiriliyoyi miliyoyi gabanai in ka zo da naka yan cikin cokali in ba su yawa ba ne an riga ka fada shugaba miliyoyin mutane da tiriliyoyi siriliyon ma ake cewa ko no counting kawai ba lissafi waɗanda na yawa shugaba salati suna gabansa kuma sun samu abin da sun ka samu kai me yafi dace kai ma ka yawaita fata shabbahu illa yakunu mislahu kai ma ka kamanta ko da baka yi kaman manyan ba amma mi ba abin da ake samu a kwance na sha gaya mana wanda ke son ya kwana zaune in dai ba azumi kai yi ba dan Allah ka rage cin abinci da dare in za ka ce ka ci kaɗan to in sha Allah kana iya tashi cikin dare ka yi makanka abin kwarai don mi wa man ɗalabal ula sahirar layali duk wanda yake son ko da ɗaukakar duniya ce rabu da ta lahira ita kan dole ba da ita rabu da ta lahira ba a magana ta ko ta duniya ce ka raye dare ko da duniya ce kake nema raye dare ka zama daga cikin manyan bayan Allah nan da Allah ya faɗi kanu qalilan min al-layli ma yaj'una wa bil asiri hum yastaghfiruna na'am